kamar da yadda aka yi bayani na maganar gasa da waƙoƙi da komedi da waƙa hip-hop da ta siyasa da ta fina-finai na gargajiya, to a ɓangaren bidiyo ne muke da ƙarin bayani. A ɓangaren bidiyo na komedi, kamar yadda muka faɗa dai mutane su za su zaɓa waɗanda suka ci wannan gasa, ba mu za mu zaɓa ba. Shi yasa muka ce to za mu sa wannan waka a facebook din dina kenan, wanda wannan account na facebook Dauda Adamu Abdullahi shine a facebook. Wannan shine account dina Dauda Adamu Abdullahi, ba ni da wani account wanda ya wuce wannan. Don wanda ka gani in dai ba wannan bane to ba na bane, saboda akwai wanda suke budewa, wani su sa Rarara, wani su sa official, duk ba na bane. Wannan Dauda Adamu Abdullahi shine facebook dina, kuma a kan shi za a yi wannan gasa ta maganar komedi, wanda za su yi bidiyo na komedi. A nan za a ɗora, a nan za ka yi komen da wanda kake ganin ya dace ko ya cancanta ko ya faɗakar da kai, shine wanda za a tantance. Wanda kuma za su yi wannan, wanda za su ga wannan gasa, kuma ga lambobin da za su turo wannan ko waka ta audio ko kuma shi wannan bidiyo na komedi, za su sa a 070 6709 0960. Zan faɗa da Hausa 070 67 09 60. Akwai kuma 081 sai kuma 21 sai 00 sai 15 sai kuma 80. Zan maimaita ɗayan ma, akwai 081 21 sai kuma 00 sai kuma 15 sai kuma 80. Akan waɗannan lambobi za a tura ko bidiyo ko audio, wanda ya komedi, mai waƙar gargajiya, mai waƙar hip hop, mai waƙar siyasa da ta fina-finai, duk an za a tura. Wancan za mu ji a rediyo, wannan kuma za mu sa a facebook, mutane su zaɓa da kansu. Akwai kuma real Dauda Kahutu Rarara a instagram, a nan ma za a rika ɗorawa waɗanda suke gani, za mu rika bayanai, za mu rika update da mutane abin da ake ciki. A takaice kenan, wannan na dan faɗa kafin yan kwamiti su zauna kuma su yi, in dai samina an gama za su faɗi duk abubuwan da ya kamata. Wannan daman na faɗa, wannan na yin ne saboda mutane su fahimta. Facebook din nan Dauda Adamu Abdullahi shine nawa, Dauda Adamu Abdullahi a Facebook shine account dina. Kada wani je ya sa ku a wani layi ko ku je kuna comment a wani layi, ba nawa bane. Dauda Adamu Abdullahi a Facebook, real Dauda Kahutu Rarara a Instagram. Akwai Twitter da sauransu, amma wa'annan dai su ne wa'anda muke zamu amfani da su a wannan gasa. Muna fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, muna fatan Allah ya kara wa Najeriya zaman lafiya, musamman arewa da ma duniya gaba daya. Na gode.